Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a sabon shirinmu na bayan sallah. Kuma ina taya dukkanku barka da sallah da fatan kowa ya yi sallah lafiya a yankunansu. Kuma ana cikin koshirai da lafiya. Yau za mu yi magana kan babban abu ne. Idan kana studio, ya kamata daman ka san yadda za ka yi kana haɗa kiɗa a ainihin studio. Ba za mu saya kaman wai zai zama wakoki a waya ba. Waka za ka koyi yadda za ka yi abu ne a studio ka. Domin idan kana yi a waya, zai baka dama wanda idan za ka je studio, ba za ka ga kana wahala ba. Kuma domin wayan da shi ne za ka koya lokacin da ka je studio, sai ka ga abun kawai ya ma sauki. To, bai kyautu mu sai muna ta ɓata lokaci ko kuma muna ta surutai ba. Ya kamata mu fara. To, bari mu shiga FL Studio domin a gaskiya idan kana da kwamfuta ko kuma kana so kai studio, FL Studio ne shine studio wanda zai baka dama ka yi abin da kake so a cikin sauki. To, muna so mu yi hip hop beat. Sai mu ɗauki kanmu zuwa nan. Za mu ga nan sai mu taɓa shi haka. Za mu taɓa shi haka. Za mu ɗauko abin da muke so. Wannan kaman an riga an yi shi piano kenan na riga na haɗa. Ana kiran shi MIDI. To, mun yi haka za mu doko bari mu shiga quarantine. Wani wai kara wai quarantine. To, wayannan karakin bin kai. Kamar bindiga. Yau, bari mu yaki da wannan ya fi nauyi. Sai mu ɗora shi. To, bayan mun ɗora, za mu nema kakkak snare. Sai mu ɗauka shi. Duka muna so mu yaki da shi. To bari mu fara mu gani. Sai mu sokar da gudun ya koma a kar bari mu ajiye shi a 90. Don hip hop ba kowanne ne yake son gudu sosai ba. To mun ajiye haka. In kun ji mun ajiye haka, bari mu kara ɗora ɗaya nan. Yayi nisa. Sai mu kawo baya. Sai mu ɗora ɗaya nan. Mun yi ɗaya. To sai mu ɗauko wannan shine kakkakak ɗin sai mu ajiye shi a nan. Bari mu kara musu kara su zama da karfi sosai. Za mu ajiye haka. Sai mu kara yi shi. To shi ne kaman ka haɗa beat. To bari mu shiga kamar za mu gyara ta kamar muna so mu double nata. Bari za ka iya copying sa. Idan ka ga a kwamfutanka za ka ga kana da control something. Control shi ne wani in ka duba gefen kwamfutanka ta hagu za ka ga wani CTRL. To sai ka danna shi sai ka danna C a take. To idan ka danna sai ka kara danna shi sai ka danna V. Za ga ya copy abin da ka yi a farko. To yanzu kamar muna da copying kenan. Bari mu je akan na snare mun copy. Sai mu sai akan kick. Sai mu kara danna control da C. Sai mu kara to yanzu ya gama copy kenan. To yanzu an gama. Sauran muna da son piano. To piano sai mu danna shi mu cinka wanda muke so. Idan za ka yi wannan plus ɗin za ka iya kai aiki da shi. Idan kana so ka canza ne za ga an nuna ma replace. Za ka iya replace nasa
domin ka ci gaba. Sai mu gani bari ni zan zo mix. Sai zai yi loading tukuna. Yanzu ya yi loading. Bari mu komar farko mu ji. Ya, kamar akwai wani cik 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 heart. Ba mu sa heart ba. Hanya, wannan heart mai kyau. Bari mu nemo wani. Bari mu gwada wani. Yawwa. A ba samu a nan ba. Sai mu gwada da hatin su kawai. Bari mu gwada wannan. Aji shi a nan. To, yeah, lyric. So, idan ka akwai za ka iya bari mu gani. Akwai ababen da yawa wanda in kaman kana so beat naka su yi daɗi, dole ne ka sa su. Wasu kaman, yeah, muna da wannan. Wannan kaman muryar mutum. To, bari mu ji shi. To, sai ah, wa wa Yeah. kai ma haka. Yaga. Sai for sai couple sai tana so ta ce maka alaifa sai waya tana so ta ce mana you send many sai tana so ta ce mana wayo okay akwai bari mu gani sai mun sa hatin ca amma wai, ba shi za mu sa ba. Akwai ni ma na fara jibewa ma sosai. Za mu iya kare. Bari mu je kan quarantine namu. Ko ya gora ne. To za mu aje shi mu ji. An samu matsala. Me yasa baya fara da shi? Yay. Ni da ke. Da ni da ke. Yeah. Kai. Babar sai ran kai. So kake da gababar. Ba zan iya waka kai ba. Wannan sai ku. To, mun gode kwarai da gaskiya. Allah ya haɗa mu a wani sabon video. Kuma Allah Ubangiji ya kare iyalanmu ya kare mu gabaki ɗaya. Kuma Ubangiji Allah ya ba mu abin da muke so. Kar ka manta kai subscribe idan ba kai subscribe ba. Mun gode kwarai da gaskiya. Allah ya haɗa mu a wani sabon